Mu barkanmu da haka. Yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi tattaki mai nisa a ƙafa tun daga filin idi har zuwa gidan shi da ke garin Daura, jihar Katsina, domin gaisawa da tarin masoya da masu fata irin na alkhairi da abubuwan da suke kasancewa a gwamnatin Muhammadu Buhari. Mutane sun fito sun tarbe shi, sun nuna farin cikinsu da ganin shi cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kuma an yi sallah lafiya. Shugaban Muhammadu Buhari ya gaisa da mutane da yawan gaske a wannan sallah ta kasance. Wani fata za ku yi mishi? To ka saurari wannan labari daga wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV. Idan ka subscribing tun a baya, muna so kai like kai sharing bidiyon mu. Idan kuma ba subscribing ba, muna so ka subscribing bidiyon mu. Domin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen tura maka videos masu muhimmanci irin waɗannan. Allah ya ƙara wa tsoho lafiya, kuma Allah ya ba shi ikon yi ayyuka na alkhairi ga arewacin Najeriya. Allah ya ba mu zama lafiya kuma a Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma arewa.